So guys, barkanmu da wannan lokaci da fatan kuna lafiya. So a wannan darasin namu yau za mu yi magana akan set in Python. Menene set? Set shi ma wani another data structure ne in Python da muke yin amfani da shi usually wurin storing values ɗinmu kamar yadda muka aiki da list da kuma tuples, yanzu kuma muna kan set. So kamar yadda muka magana a baya mun ce list is mutable, it's allowed duplicate, it can be modified, sannan muka zo tuples muka ce tuple is immutable, sannan duplicate is allowed, sannan it's unordered. So a wannan darasin namu ne yau shi kuma set is duplicate is not allowed, sannan is an unordered, sannan is an immutable. What we mean by immutable is that you can no longer change or modify, amma kuma za ka iya yin adding ɗinsa ko kuma za ka iya yin removing. So ba tare da ɓata lokaci ba, bara mu shiga deep into set mu ga ya yake aiki. Yanzu misali ɗauka variable mai suna courses sannan da farko ma abin da nake so ku gane shi a baya mun ce list ana amfani da wannan, sannan muka ce set tuple muna amfani da wannan, sannan kuma a set muna yin amfani da curly bracket. So take note of that. Misali yanzu sai nake da set of courses assign, da haka misali ina da Python, ina da Java, misali ina da PHP, sannan ina da C++, kamar yadda kuke gani, misali sai in ƙara sa Python a nan. So aka ce duplicate is not allowed. So kuma idan kuka lura a nan wurin mun saka Python har guda biyu. To idan na yi printing courses za ku ce ya cire min Python guda ɗaya ya bar min ɗaya. Saboda me ba a duplicating na value, sai mu ce print courses. So guys, as you can see, idan na yi running kamar haka, kun ga tun daga nan ma yana sai min duplicate value is in set. So idan na yi printing ɗinsa zai cire min wannan duplicate ɗin da nake da shi sai ya bar min guda ɗaya. Kun gani ya cire min shi. Sannan a nan idan ina so in tabbatar da cewa wannan wani kalan data structure nake amfani da shi, akwai type function da muke amfani da shi wanda mun yi amfani da su da dama a classes ɗinmu. Shi ne ma'ana type function. Idan na ce type of course ina nufin ina tambayan Python ne wani type of course nake amfani da shi, ina amfani da class of set ne. To wannan shi ne. Sannan mun ce set is immutable, ma'ana me ba a iya canza abu. Haka yake set. Sannan kuma duplicate is not allowed, sannan is an unordered. Ma'ana me idan aka ce mun yi magana akan ordered, muka ce idan muka saka abu a nan wurin mun saka shi ne specifically yana nan. So shi kuma is an unordered ne. Za mu iya ƙara wani abu inside it. So yanzu misali sai na ce courses dot, kun ga a nan wurin ina da add, ma'ana me zan iya adding wani values a ciki. Misali in saka machine learning. Kun ga me a nan wurin na yi adding wani values a ciki. Idan na ce print courses zai mun printing har da wanda na yi adding, ma'ana wanda na yi adding wato machine learning kenan. Kun gani ya samu machine learning, Java, C++ da kuma Python. Sannan kuma another set method wanda muke da shi shine akwai wanda muke kira remove. Misali idan ina so in yi removing item sai in ce courses.remove, sai in saka sunan course ɗin da nake so, misali sai in ce Python. So you can see guys, shi ma nan idan na yi removing ɗinsa kun ga ya cire min ya bar min PHP, machine learning, Java da kuma C++. To wannan shine kaɗan daga cikin yadda ake yin amfani da sets in Python. So a classes ɗinmu na gaba za mu ƙara kawo wasu examples ɗin waɗanda suke da related da set da kuma yadda ake yin amfani da intersection da union da kuma differences. Wannan shi ne kaɗan daga cikin yadda ake amfani da set. Yanzu misali idan ina so in ce how many items are there in this set, sai in ce len of, kamar yadda muka yi amfani da su a baya, len of courses sai in yi running.
kun ga za ta ce muna da 4 values, muna da machine learning, muna da PHP, muna da Java, muna da C++. Wannan shi ne kaɗan daga cikin bayani akan yadda ake amfani da set in Python programming. A classes ɗinmu na gaba kuma za mu kawo wasu set methods waɗanda za mu ƙara nuna yadda ake amfani da su domin kowa ya amfana. Na gode.